inda na fara yin tafsiri dai na sani akwai wani gari gabar da wuce sunansa Soro, to wannan ganin ne na fara yin tafsiri gaba daya. Daga nan kuma na dawo cikin gari kamar yadda ka faɗa, ina yin tafsiri a wurin har lokacin da aka samu a gidan rediyo a Bauchi, sai suka dauke ni na musu tafsiri a gidan rediyon Bauchi. To daga nan sai waɗansu manyan mutane daga cikin ma'aikatan gwamnati yadda rigar Tijjaniya suka same suka ce tafsirin nan da kake yi a rediyon Bauchi muna so mu ɗauki tafsirin daga wurin mu kai shi Kaduna ya gama duniya, domin in yaje Kaduna ya haɗa duniya gaba ɗaya, amma ba masu mu bayyana domin mu ma'aikatan gwamnati ne, wannan kuma harka ce ta addini. To shi kenan sai suka yi hanyar da suka yi na dawo da tafsiri na a Kaduna. Ina yin tafsiri a Kaduna shi ne da ke wanda alhamdulillah a shekarun da ka sani ina yin tafsiri a Kaduna. Kakanina na wajen uba bangaren Bauchi ne, kakanina na wajen uwa bangaren Gombe ne, shine na faɗa, aka haife ni a na faɗa. Kuma na karanta ƙur'ani wajen babana mahaddaci na Alhaji Usman, na haddace ƙur'ani a wajensa, na karɓi rigar Tijjaniya a wajensa, na gaba shi in shiga duniya, in gyara karatu na shiga duniya na bi mahaddata, ina gyaran tilawa. Kuma alhamdulillah na gyara tilawan har waɗansu na kira na gangaran a wani wuri, har waɗansu na kira na gwani. Haka dai rayuwar take. Kuma da yake shigo gari ilimi, da na shigo gari Bauchi, dukkan halitta gaba daya babu kama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kowanne musulmi zai kudda zuciyarsa, dukkan halitta ba kama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaban halitta, shine shugaban bayin Allah, shine wanda in ka imani da shi ka imani da Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ni dai inda na tsaya kenan, kamar yadda maroki ya ce na tsaya ga annabi Muhammadu, ni ma na tsaya ga annabi Muhammadu.